kana da kurjini dan ka gada, madubin fansa shiri na gaske kowa ya yarda. Kurjini yayi nisa ko rasa kashi ya sai zada, ban gano yaya ba fadar su an ta karya sai huda. Gashi sun kura suna zuwa malabar karkanda, masu karyar zance a ganin gidansu sun hango su da. Me fada ya cika kenan sai uban tafiya na nan, to da Hamza ke wannan sai da biya kenan, me abin ayaba kenan. Hamza farkar nau kenan, a halin wambai kenan, sadaukin Hausan nan, ginshikin al'umman nan. Maza in ka ji mai haya gaga bai kaiwa, sadauki ba wasa. To fa wata sabuwa, wai an yi bako ya mutu kuma kwantar da hankalinka, tamkar kana jirgi mai ya ƙare. Kai wata sabuwar waka da daga hutu rarara a halin yanzu dai mai trending masu saurare da ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma dai 'yan Najeriya masoya Baba Cani kuma tso gaba ku ba mu aron kunnuwanku, wannan waka ta ku ce. Amma dai kafin mu ga samu wannan waka cikakkiyar da ku saurara ku ji abin da ta kunsa. 'Yan Nijar da Mali da Burkina Faso da Najeriya wasu Baba Cani ya kamata da fa ku yi mana tukucin subscribing da liking da share da comment akan bidiyon namu, domin tabbas hakan ne kaɗai ke ƙara na ƙwarin gwiwar kan ku sai har labarai wani zafafan labarai tabbas ba makawa. Hakan ne kaɗai ke ƙara na ƙwarin gwiwar kan ku sai har labarai, kuma ki ƙara tabbatar da cewa labarai kan namu a koda yaushe suna gamsar da ku. Zarar mun ɗora a cikin wata tasha mai albarka mai taken Marhaba TV. Muna godiya da kan wannan ziyarar kuke akai wata tasha mai albarka. Allah ya bar zumunci kuma Allah ya sa da mu da alkhairansa, amin summa amin. To ku zo mu tattauna abin da ya kawo mu. Wai kura da ajiyar nama, shin da gaske ne wannan wakar ta dauki daga hutu rarara Cani yayi wa ko ba Cani yayi wa ba? Shin da gaske ne rarara ya koma san da kuma kaunar Cani ko yaya dai? Masu saurare a halin yanzu da kun sani cewa rarara babu abin da yake yi sai waƙoƙin, wasu ya dace wasu ba su dace ba, musamman ma ana tsaka da jin wasu kalar wahala a Najeriya, rashin tsaro da insecurity, da ya buga sabuwar waƙarsa mai taken jahata ce. Mabayan ya buga waƙarsa mai taken Arewa na godiya. Ka ce wani tsinannen mutum kai maimakon ka tura saƙo ya zuwa shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu Asuwaju Baba, dan na jin waƙoƙinka kan cewa a gyara. Kai ne kullum ke na mai cewa Arewa ba matsala, kuma da halin cewa ka sani cewa akwai damuwa biya matuƙa, da mun tabbas kai kanka abin ya so ya taɓa ka, har babu ka ɗauki aka kai daji ɗan mandiga kuma sai suka tsare ta. Amma da haka baka daddara ba, baka yi kuma hankali ba. To idan kai mai shiriwa ne, Allah shi da mana kai, da kuma kai baka shiri ba, to Allah ya mana maganin ka, ya kama mana wa'anda za su iya tsaya tsayin da ka, mawaƙan da za su yi tsakani da Allah su kwato ƴancinsa na Arewa, tamkar 'yan kudu irin su Davido da kuma Burna Boy. Huta lafiya, hannaku har kullum. Marhaba TV.